wallahi ka ga wani fari da tamu. Salamu alaikum. Aminu alaikum salam. Allah wa ya fi kowa tsoron Allah a cikin. Wa ya fi kowa tsoron Allah a cikin. Wannan amma kai mugun mahaukaci ne. Kai mugun shashasha ne. Wallahi ka kowa tsoron Allah a nan wajen. Ba ni da tsoron Allah ne da kake. Ba ni da kowa. Ba ma ni da a nan baya ma ba da sani ba ai yake jan musalla. Wallahi amma kai ba ka da hankali. wallahi malam ya fi kowa tsoron Allah. Wallahi ya fi kowa tsoron Allah a cikin. Amma wannan ba shi da hankali. Kai kana da hankali. Ka ce alaji ya bayar ya ce a bawa tsoron Allah. Ina taya ga murna. Sai an ji mu. Kai ba mun ce ka faɗa ba mun ce ka fi kowa tsoron Allah. Ai yanzu ta wuce. Kai ka zo? Ina bin ta kaga wani mari da ta. Ai yarinyan nan ni kiris nake jira ta gwada mari na. Ba an ce marin mutane take ba. To ai bara an ga na ko duk wallahi sai ka hakura. Kai mugun karfi ne da ita. Na rantsi da Allah sai ne mata dukan koshi. Kai abokina ni na wantawa ba faɗawa ba. Idan je da Yusuf ya ɗauko mana abinci. Allah wa ya fi kowa tsoron Allah. Ni ne nan. Na tabbata na fi kowa. Ni ne shugaban limaman gaba ɗaya kaf garin nan. Tunda an yi haka bangare, bangare mai shi idan na mai. Wallahi Ba ni da tsoron Allah. Wallahi ba ni da tsoron Allah. Ba ni da tsoron